killing is too much. Aboki are killing, even the Okada bandit kidnapping is there. The killing is too much. Aboki must go. To da fatan dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda nake so na yi magana ko kuma yi tsokaci game da wannan bidiyon da na kafe hotonsa shine game da rigingimu da aka ga sun faru a garin Port Harcourt a wasu yankuna ko kuma a ce wasu bangarori inda mutanen mu Hausawa yan arewa suke da resident suke da zama a wurin. So abin da ya faru a nan shine wasu suna magana cewar wai rigima ce tsakanin Hausawa da 'yan ƙasa suna ƙoƙarin su kori Hausawa da suke cikin Ribas State. So wannan maganar ba haka take ba. Abin da yake magana ta zashiri a cikin wannan rigima ce aka yi ta tsakanin Kiristan mu na Arewa da kuma Kiristan mu zance na Arewa da Hausawa suka zance. Amma dalilin faruwar abun shine a nan gurin akwai wani shi ma Kirista ne dan Taraba. Ya ji ya yi blocking din wani TV shi ma Kirista ne dan Benue ya yi blocking din shagonsa sai ya masa maganar cewar ya mubin daga wannan shagon ya tafi saboda ya tare masa shago shi kuma sai ya nuna cewar aikin da ba dadewa zai a gurin ba zai tafi ba so nan dai rigima ta tashi tsakanin su sai wannan shagon ya taso to kafin ya dashi kuma wannan shi ma Kirista ne dan Taraba ya ji ya dauko wuka a jikin wulbaransa ya zo kokarin dai suna fada suna wannan suna jijiya suna wannan sai shi wannan mai baran ya samu dama har ya saka ma shi wannan mai shago a wuka a cikinsa ya faɗi bai ma mutu recent ba sai da aka dauke a hospital a can ya mutu so bayan nan sai ya gudu shi ma Kirista ne dan Taraba shi kuma wannan mai shagon dan Benue ne Tibu ne to nan su kuma da suka taso daman kuma ina ko akwai wani zama da suke tsakanin su a wannan mutanen sai suka taso suka hau kan Hausawan da suke wannan within areas suka hau su da tara da me so akwai mutanen da idan ba ku manta ba ko kuma in ce wani abu ne wanda kowa da kowa ya sani da yawanci mutanen nan Inyamurai za ku ga daman su babban burin su ba su da alaka da ba su da good ties tsakanin su da Bahaushe shine suka zo suka yi join da su suke yin scattering suke yin destroy na wani tour party wanda yake belong to our people kamar ya zama a ƙarƙashin iko na Hausawa suke bi duk wani sassa na wannan area Igirita ba ma cikin gari a wajen gari ne suke musu wulakancin da ya kamata suke posting suna yada abubuwa a social media suna abokin wasu ba so wannan shine abin da ya faru ba wai tsakanin Bahaushe ne da kuma mutanen da suke zaune a wannan garin ba dalilin da yasa na yi wannan bidiyon akan yadda na ga wasu suna ta yada suna cewa wai mutanen garin Batako suna cewa lalle sai mutanen Hausawa sun bar Batako sun yi mere to dalili na yin bidiyon nan idan kun tuna ba wai iyani ba akwai Hausawa da dama wanda yana zama a Batako tsakaninsa da mutanen Batako wallahi babu wani rigima tsakanin mu Hausawa da muke zaune a Batako babu wani alama ta gaba ko kuma wani abu akwai yare guda uku a Fatako yare suna da dama sun kai guda 50 amma 3 major language wanda suke magana shi akwai Ikore akwai Kalabari akwai Ogoni to in dai ka je ka samu Bahaushe wanda ya dade ko kuma ya zo yanzu ba mu da wata alaka ta wani gaba ko kuma wannan muna zama lafiya to wannan dalilin da yasa access na rigimar na ya faru kun ji na riga na ga muku dan haka dan Allah mutanen mu ina so a daina wai cewar ana kudin gora ana cewa Fatako suna cewa kaza babu abun da ya zanto mai muhimmanci ne tunda muna da manyan mu wannan har fadar gwamna suna iya zuwa su tattauna babu wani abu da zai zo mai muhimmanci a garin Fatako na Bahaushe gwamna in bai zo ba zai turo wakilansa ba ma kan wannan gwamnan da yake Fubara ba har da kan wuce bayan shi har kai lokaci duka gwamnatin da suka na ba mun samu tarihi ba mu da wani hauki tsakanin mu da su kama da kan maulidi da kan komai da ya tashi in na kan Bahaushe ne wallahi tallahi inda ana yi gwamna in bai zo ba zai turo makarabansa to dan haka da Allah mutane abin da yake so a daina yada propaganda cewar wai mutanen garin Fatako su ne suke kokarin su ga sun kori Hausa daga garin Fatako shine da Allah ya dan taimaka a yi share din wannan bidiyo domin ya je inda muke so ya je sannan a yi comment za mu dawo mu bidiyo na biyu saboda abin da nake so za mu dawo mu bidiyo na biyu akwai shawarwari da ya kamata mu ma mu zo wa ƴan uwan mu mazauna wannan yankuna saboda idan mutum ya zo neman arziki ba rigima ya kawo ka ba wani saurin ɗaukar fushi da wani ɗaukar mataki a hannu ba shi bane zaman lafiya duka ko da a ce leza sun ce ko da a area ka ne yana da kyau a ce ka
ka zama good, saboda kar ka je ka taba kayan wani ko kuma kar karamin abu ya sa zuciya ta nan jaye ka kace ka dau makami ka ce za ka wani ko a garin ka ne ba za a harba maka da mai ido ba. Sannan abin da ya kamata magana shi a kansa shine dan Allah dan Annabi ko dan na bar wannan abin sai a bidiyo na biyu